Malam Falke, da me kake tafa yau? A fusace nake ba don komai ba, yau a ce mun zaɓi Baba Buhari yana kan karagar mulki a Abuja. Baba da ransa da lafiyarsa bai mutu ba, yana duniyan nan. A ce garin masara na tuwo naira 1,300 kusan da 400, a ce kwanan wake 1,600 kusan da 700, a ce ina tabbatar maka gero 700. Yau fa talaka koko zai sha ya zauna ya kwanta lafiya a gidansa, amma a ce yau kokon naira 100 mutum zai shanye ya cinye kosan naira 300 ya tahi ya tafi, ba shi da yadda zai samu naira 1,000 a mulkin Baba Buhari. Wayyo baba, wayyo baba, wayyo baba. To baka ganin yanayi? Ka duba Muhammadu Rasulullahi, ka sassauta mana baba, idan ka ban mu a haka wallahi ya mu ce baka mana adalci ba. Baka ganin yanayi ne na tattalin arziki? Ba wani tattalin arziki. Lokacin nan ba muna sayan masarar nan naira 70, muna sayan geron nan naira 50, shinkafan nan naira 100 zuwa 170. Baba yake kuka yana cewa talakan Najeriya yana cikin wani hali. Muka fito filin daga, muka tsaya, muka yi da kudadenmu, muka kankare kati, muna tura baba. Muna ganin baba idan ya hau mulkin Najeriya, kakanmu ta yanke saka. Yau ga baba akan mulkin Najeriya dare shekara 6 muna kullun ya mu yanye koko na naira 100, mu cinye kosai na naira 300. Ba mu taba ji baba ya fito ya koka ba. Yau har minista ne fa yace lokacin ma a cikin sauki yake cewa wai koko a yake cewa wai haka ci abinci na naira 30 ka kohi. Yau minista dan girman Muhammadu Rasulullahi ga tambaya, yau abincin nawa talaka zai ci ya kohi? Idan baka bamu wannan amsan ba ka yi rizanin kawai ya fi sauki. To amma Falke gashi duk kayi kuma kana korafi akan mulkin Baba Buhari. Magana ake ta talakawan Najeriya wanda ba su da cin yau, ba su da na gobe. Falke da yake tsaftace muhalli, yake dan samun abin da yake ci da iyalinsa a lokacin da ba ni da abin da nake yi. Ai kai da kanka ka ganni, ka ga dan gwagwarmaya, ka san ba yadda za a yi. Amma yanzu wata dama ce ta samu. Baba Ganduje yana tabbatar mana da cewa irin su Dr. Yahaya Isa Bunkure da ya ɗauko su, irin su Provost na Ligar da ya ɗauko su, suke ba mu dama muna tsaftace makarantun nan, muna samun abin da za mu ci da iyalinmu, har mu taimakawa wani. Yau da Baba Buhari ya yi mana haka, wannan koke-koken ai ba za mu yi ba. To amma akwai Falken Kwankwasiya da aka ji ya bulla, ya ce duk abin da kake fa neman kuɗi ne. Kyale wannan ɗan kwarauniya ne, a kwari yake kwana,